what it taka du ba kagani ko patan che bas zo eba da what it taka du ba kagani ya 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 da what it taka du ba kagani ko patan che bas zo eba da what it taka du ba kagani ya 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 okay go an and baba ji take up zama beti da ina bara zubo shi sai ka ce bani da eti saba sasakar shi don bani bada cin hati da ina hau akan ka zaka ji ni kamar talauci ko ina karamci domin ina da alerci durowa ta wannan satin ya sa mata yin sokaci zan za a ba eti ni na sassi bace ai fada suna na shine babban ganganci na masu katsina turin aili ne zani ci in kun ki gane wa kuma zan muku sakwatanci kar kashe bit ba sassauci don bani bada cin hati kar ka bi ni hanya ta hanyar ta ce makwanci da wani daka duba ka gani ko fatance ba su zo eh ba da wani daka duba ka gani ya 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 da wani daka duba ka gani ko fatance ba su zo eh ba da wani daka duba ka gani ya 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 kun ga na karo shi duka bin abin bashi da ina fara dukan bi zai zane kamar garwa shi na fara sai na kwashi koyi kamar mu hago shi dani ne wannan dabbar da ke kina ma sai da kashi na faso sun yi fushi na sa sun kasa lumfa shi ne ina fusa ta ko karfe ne sai na kare shi mata suna da kishi ni ko in samu skarka shi ni ko ake tunawa kamar watan bar albashi ko ya san fada mashi ko fadin ni na cinye shi har ina je wurin suna watsewa kamar har sashi wallahi ni zan karo shi da bala'i zan taro shi abinda zai sarrafa su ci a gulan nan a bani shi da wani daka duba ka gani ko kwatance ba su zo eh ba da wani daka duba ka gani ya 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 da wani daka duba ka gani ko kwatance ba su zo eh ba da wani daka duba ka gani ya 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 da wani daka duba ka gani ko kwatance ba su zo eh ba da wani daka duba ka gani ya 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 da wani daka duba ka gani ko kwatance ba su zo eh ba da wani daka duba ka gani ya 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 ko kwatance ba su zo eh ba